yanci yana da kyau ko a musulunce ko ma a kowane hali, yanci yana da kyau, amma maganan gaskiya mu ba ma farin ciki. Me yasa in ce ba ma farin ciki? Rashin farin cikin mu shine yanda talaka ke cikin wani yanayi a ƙasa da kuma yanda ake musguna ma talaka a ƙasa, shine rashin farin cikin mu. Amma muna farin ciki samun yanci, tunda misali turawa sun zo a halin da ake ciki da sun zo sun bar mu sun wuce, amma yanzu sai ga kwandama a ce turawan sun dawo ana cikin wancan halin da za fi samun sauki akan halin da ake ciki yanzu. Raka manta fa lokacin da turawa suka mulke mu akwai abubuwa da yawa irin kamar na bautar da bayi, irin a ce kai a matsayinka na ɗan ƙasa zaka goya bature kai yawo da shi kai mai aiki. Duk waɗannan abubuwan kana tunanin cewar ba samu sauki ba? Alhamdulillahi, ai yanzu maganan bauta da aka yi baya na goya bature ko na makamancin haka, ai yanzu abin da muke ai yafi wancan bautan. Wahalar da muke ci ai kwandar ma a ce turawa sun dawo muna goya su, ina ga za mu fi samun sauki ga halin da muke ciki yanzu kwanda goya wancan bature. Tunda yanzu ka duba a masallatai ba yadda za a yi kamsu salawati sa sallah 5 a rana ba ga mutum ya tashi yana neman taimako ba. Hasali ma ɗazu a masallaci da muka yi sallah, wannan ya taho da matarsa daga Jigawa wai ya mutu ciki yanzu ya tsere ya bata ana nema mata fi sabilillahi. Wannan kuma kana so ka ce dalilin samun yanci ne ya jawo waɗannan? Samun yanci ne duk suka jawo wannan abubuwan. Da ba yanci kana son ka ce da haka ba? Saboda shi bature addini ya rasa, ba adalci ba. Bature yana da adalci amma addini ya rasa. Amma mu ka duba yanzu hasali ma maganin zaɓe, yanzu kai ka faɗi gaskiya, maganin zaɓe da aka zo mana da yaudara ana ce mana muslim. Allah Muhammad mun gode. A yau 1 ga watan Oktoba shekara na 2024 wanda ya zo daidai da 28 ga watan Rabiul Awwal bayan hijirar fiyayyen halitta, wanda a yau ne 'yan Najeriya ke bikin murnar cika shekaru 64 da samun 'yancin kai, a yayin da wasu ke nuna murnar tasu da samun 'yancin kan, wasu kuwa sam ba haka abin yake ba, nuna suka yi samun 'yancin kan ba shi da amfani. Abin da zan fara cewa abu ne guda daya, addu'a zan fara yi ma magabatan da suka wuce suka nema mana 'yancin kai a ƙasar nan, kuma ubangiji Allah saka masa alkhairi. Amin. Tana cikin 'yancin kanta, amma sai dai akwai wasu dalilai da ke hana mutane sanin darajar sanin 'yancin kan. Misali idan ka lura da matasan so tari za ga mutum ya ɗinka riguna an yi anko ana happy independent, wani ma idan ka tambaye shi ƙasan tana da 'yancin ta bai san me ake nufi da 'yanci ba. Dalili shine wayanda suka wuce sun yi gwagwarmaya sosai, sun dage sun wahala, ba wai matsayi suke bukata ba ko kuɗi, suna bukatar 'yancin ne ya tabbata akan mutane mu da zamu zo yanzu ga ya kuma sun wuce muna more mu abun, don haka muna musu fatan alkhairi. Alhamdulillah, I have a lot, ina da abubuwa da zan faɗa da yawa akan independent na Najeriya da aka samu, but muna farin ciki da haka, amma an bamu a baya sosai because an ba Najeriya independent lokaci ɗaya da China. Ka kalli development din China a yanzu, ka kalli development din Najeriya a yanzu, su waye aka bari a baya, Najeriya ko China? Kai karan kanka kai jojin wannan abun tsakanin Najeriya da China, Najeriya da India, su waye suka ci gaba? Gaskiya mu ba ma farin ciki da wannan samun yanci, inda haka ake samun yanci a wannan yanayi na rayuwa. Mene dalilin da isa kace ba ku farin ciki? To dalili abin da yasa duk wani yanci da aka gare mu gaskiya yanzu babu shi, saboda yanzu mu ba ma ganin an samu yanci. Waɗanda sun ka nemo mana yancin lokacin sun yi kokarin gaskiya gabatar da shi, Allah ya ɗauki rayuwarsu, amma yanzu waɗanda an nan gaskiya yancin suke ɗebewa. Ba ka ganin duk kokarin da ake yi kamar irin tallafi na asibiti, tallafi na karatu, tallafi na mai, duk da yanzu an ce an cire tallafin mai amma akwai dai wanda ake biya, hakan duk kana ganin cewar ba kyautatawa bane da gwamnatin take wa 'yan ƙasa? Wannan tallafi kuma gaskiya ana tallafi amma ya manya yake tsaya, wasu ne, a mu talaka ba ma gane ana tallafi gaskiya. Yanzu da kira za ka yi ma gwamnati domin a gyara waɗannan abubuwan ya zama na Najeriya ta ci gaba, ta sami 'yanci kamar yadda kai kake tunanin ta samu? Gaskiya farko wanda ke jin tsoron Allah daga cikin su yi tsoron shi, wanda ba su jin tsoron Allah, Allah kai mana maganin su. Ƙarshen rahoton kenan. AIA Hausa Network.